dan uwa idan har naira 50,000 ba ta yi ma kaɗan ba zuwa sama, to ka kasance a da ni a cikin wannan bidiyon har ƙarshe, domin ku a cikin wannan bidiyon zan nuna maka wata hanyar da zaka iya samun kuɗin da suka kai mafi ƙaranci naira 50,000 zuwa sama. Ya danganta da irin mai da hankalinka akan aikin, amma abin da zai baka mamaki ya kuma baka sha'awa shine da wannan wayar taka da kake kallo na a halin yanzu, da ita ne zaka iya samun waɗannan kuɗaɗen a duk wata kuma a cikin sauƙi. Kai ya danganta da aikinka, akwai aikin da in dai ka iya mai da hankali sosai akan wannan abin da zan nuna maka, kana iya samun naira 250,000 ko zuwa sama. A cikin wannan bidiyon zan sanar da kai wannan ilimin a kyauta, da haka kai kuma taimakon da zaka yi ko sa kai da zaka yi mishi ne ka danna alamar subscribe a daidai lokacin da kake kallon wannan bidiyon, sannan ka danna alamar like, shine kawai abin da zaka yi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon domin mu san wannan wace hanya ce da za ka yi amfani da wayarka ta hannu wajen samun kuɗin da suka kai mafi ƙaranci naira 50,000 zuwa sama. Suna Nura Mu'azzam a wannan channel ta Tech with Nura. Mu shiga cikin bidiyon. To wannan hanya dai da nake so in nuna muku ita ce wato hanyar da za ka yi amfani da social media. Kamar yadda kuka sani, social media yau wata duniya ce wacce a cikinta babu abin da ba a yi. A cikin social media mutane da yawa sun yi arziki, arzikin da za su iya gina gida, suka yi aure, suka sai mota da makamantansu. Wallahi duk ana samu, to amma ya danganta da yanda kai mai da hankali. A rayuwa kowane abu kana buƙatar ka bashi lokacinka, sannan ka mai da hankali a cikinsa, sannan ka dage, sannan ka sa haƙuri. Ko menene a rayuwa za ka ga ka cimma nasara a kansa. Wannan hanyar da nake so in nuna muku ba wata bace illa hanyar da za ka yi amfani da wata hikima da Allah ya, da wata basira da Allah ya maka, wani talent da kake da shi, wanda wannan talent ɗin naka za ka iya amfani da shi a social media wajen jawo hankalin mutane suna karuwa da wannan abin naka. Kai kuma daga nan kawai sai ka bude online class, wanda a wannan online class ɗin dama already mutane sun riga sun san me kake yi kuma sun yarda da abin da kake koya musu. To wannan zai sa mutane su abunta da kai, kuma da zarar ka ce musu ka bude online class za su shiga. Kai kuma abin da za ka yi lokacin da ka bude online class ka ce wa mutane su register, sai ka tabbatar cewa ka shirya courses tun kafin ma ka ce wa mutane su shiga, ta yadda in ka haɗa wannan courses ɗin a bidiyo da ka tashi kawai tura mutane za ka na yi. Idan kuma kana so ka ringa courses ɗin ne duk sati, ko kuma za ka ringa typing ɗin shi ko kai voice note, to wannan ya rage naka, za ka iya. Amma abin da nake so ku fahimta shine, idan kuka tashi yin wannan abu, shine abu na farko da nake so ku gane shine application na TikTok shine kusan application da ya fi tasiri a cikin al'ummar mu. Saboda haka na ga ya kamata in zo in ba yan uwa shawara, saboda akwai hanyar da zaka iya samu wa kanka aikin yi, musamman kai da kai makaranta NCE kai, diploma kai ko degree kai. Abin da ka koya zaka iya zuwa ka je ka fara koya mutane online, kuma zaka sha mamaki irin yadda mutane za su na biyo ka, sannan kai kanka zaka ringa ƙara ilimi akan wannan abin da ka sani. Saboda haka abin da ya kamata mutane a koma aiki nan, insha Allah in dai ka gwada wannan, to mafi karanci a wata shine ka samu naira 50,000, mafi karanci. Amma ina gaya muku kana iya samun 200, 300, abin da ya sama, ya danganta da mai da hankalinka. Sannan kafin ka fara ka tabbata kana zuwa pejin wanda suka kware wajen sanin harkar yanda ake posting a TikTok, domin ka koyi yadda zaka ringa posting yana tafiya viral. Sannan in baka iya editing ba, abu ne mai kyau ka koyi editing, domin dole sai ka iya editing, sannan zaka ɗora abin da zai ba mutane sha'awa, ya ji hankalinsu, kuma bidiyon ka ga nan da nan ya tafi viral. Zaka editing shi ma abu ne mai muhimmanci. Idan ya kasance kuma ba fuskar ka zaka sa ba, shi ma akwai faceless content da ake yi. Zaka iya zuwa ka samu kamar sheet haka, ka downloading ɗinta a kamar page kamar pixel haka da bata da copyright. Zaka iya ɗauko takardarka sai ka zo ka ɗora, misali in CapCut za ka yi amfani da shi, kowace editor, sai kana abin da kake faɗa kana nuna rubutunsa ana gani. Wannan shi ma zai taimaka maka nan da nan ka ga bidiyon ka ya tafi viral yadda ya kamata. Kamar yadda na gaya muku, account ina guda biyu ne. Ina da NIMS Arabic School, ina da NIMS English Academy, kuma kun gansu nan a kowanne ina da followers akalla sun kai 100,000 zuwa sama. So kun ga wannan makarantu ne na wani kaina guda biyu. So da haka nake ba yan uwa shawara da mu tashi mu farka, mu amfani da wayar mu wajen kawo mana kudade, kada mu amfani da ita wajen kawai kona datar mu. Da haka a daidai nan zan dakata.
nake cewa mu kasance a wani bidiyon domin mu ɗauko wani maudu'i shi ma mai muhimmanci da za mu kawo wanda 'yan uwa za mu ƙaru gaba ɗaya. Nura Ma'azzam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.